labari muka zo muku zo ku ji zance ne na masoya, zance ne na masoya. Abdul ne ya kawo muku labari na masoya, labarin wata yarinya ce wadda ba zan manta ba. Bude kunne mai saurare zance zan furtawa, lallai soyayya da daɗi in ta yi dacewa. Kin zamo mahaɗin rayuwata babu mai kushewa, in na je a gurin da labari abun birgewa. Ta fi so ta kira ni da yaya ni ko 'yar kanwata, ta zamo jigon rayuwata ba ni san kyalita. Sanki ne ya zamo mini zafi, kin wuce 'yan mata. Inda rai da rabu wata rana zaki zan matata. A gida in saka ki a ɗaki kin ji 'yar kanwata. Sannu sannu muke takawa ke ne yau zaɓawa. Yarda na yiwo zaɓe ita ta bani so har ƙauna. Yanzu gane masoyi kai wahala cikin duniyar nan, kai rikon shi da gaske shi kuma sai yayo cutawa. Wanda ya so ka so shi kar ta kaba shi kuyi warewa. Gaskiya Abdul kai maganar da ta yi burgewa. Na tuno wata soyayya wacce aka bani kulawa, ni gare ta nike ta tuni har ma'ana ta yabawa. Wanda ya rike soyayya tilas ya samu kulawa. So haɗari ne babba in har ka rasa mai kishinka. Yarda da ni ki amince kar da ki sani cikin wata shakka. Soyayya mai daɗi wanda ka so ka sashi a ranka. Zuciya ke tafi kauna ya ki tafi muradin raina. Gani cikin lambun so mai suna kiyo ceto na, ke ɗaya na sare na kin zamto cikon gurina. Kin fi dubin 'yan mata na yarje da ke zanzauna. Na yaba halayenki ya ki tafi na baki kulawa. Soyayyarmu da ƙauna Allah sarki ne ya hukunta. Aurenki na fi fata, samunki shine nasarata. In nuna maki ƙauna gata ki bani maki cuta. Labarin soyayya tawa akan ki na yo furtawa.